bayan kallon wannan bidiyon to ba za ka sake shan wahala wajen tura saƙon email ba, saboda idan za ka tura wa mutane da yawa email kawai za ka ɗauke su ne ka yi looting ɗinsu ka saka su dukansu in multiple za ka tura musu duka tare wuri ɗaya. To mu je zuwa don nuna muku yadda za ku yi bidiyon. To ga process ɗin da za ka bi domin ka tura saƙo wa email da yawa a cikin wayanka ko ba tare da ka bi su one by one ba. Ba tare da ka bi su ɗaya bayan ɗaya ba, za ka tura musu saƙo ne duka guda ɗaya a tare. Da farko abin da ake buƙata ka yi, za ka duba wannan sign plus ɗin nan na ƙasa sai ka taɓa shi, shi ne za ka tura saƙo. Abin da za ka fara to nan wannan two ɗin za ka tura saƙo a cikinsa. Za ka zo ka taɓa wannan ɗan arrow, in ka taɓa wannan arrow wanda zai buɗe maka akwai tsari guda biyu. Yanzu abin da ake buƙata a nan za ka tura saƙo, za ka ɗauki wani main daga cikin saƙon wanda za ka tura saƙon sai ka ɗaura a sama. In ka ga dama za ka ɗaura irin babban wanda yake da muhimmanci a cikinsu. Sai ka ɗaura shi a wannan two ɗin. Dole ka sa a two ɗin tukunna sai ka sako ƙasa nan. Sai ka zo ka saka in a CC ɗin nan za ka saka one copy kenan, za ka tura saƙon. Su suna da wannan guda biyu, hanya guda biyu suna da bambanci. Yanzu abin da za ka fara za ka zo two ɗin sai ka sa kaman, yanzu bari mu sa sunan mu kawai Sama'ila text ɗin nan. Sai mu zo mu saka Sama'ila text sai mu sako C. To C ɗin nan yanzu duk email duk abin da ka tura, duk email ɗin da ka saka kamar yadda muka yi haka. Mun ɗan gwada pasting ɗin wayan nan. Yanzu wannan dukansu to duk saƙon da na tura za su ga an tura wa hausa.learning2025 ɗin nan, to zai ga an tura wa Bosbelensi ma saƙo. Shi ma zai ga kuma an tura wa Abdulsamad data, zai ga an tura wa wannan Nasiruddin ɗin nan trader@gmail.com, shi ma zai ga an tura masa saƙo. So amma idan ka tashi in ba ka so kana so ka sirranta kar kowa ya ga wanda aka tura saƙon, kawai so suke sai dai su kalli saƙon kawai kaɗai. So sai ka zo ka wannan BCC nan blind carbon copy a cikinsa za ka rubuta. Sai mu goge su, yanzu bari mu goge su. Yawwa, so idan ba ka so su ga junansu to a wannan BCC ɗin za ka zo ka rubuta su. To yanzu ka rubuta a wannan BCC ɗin, yanzu duk wani saƙon da ka tura kawai mutum zai ga saƙon ne kawai direct zai ga saƙon ne kawai ba tare da ya ga waye da waye aka tura saƙon ba. Amma in ka sa CCC ka rubuta sunakensu a CCC to zai nuna maka duk wanda ka tura saƙon kawai zai nuna ga an tura wa ne, an tura wa ne, an tura wa ne. Shi wannan yana blind ne, za ka rufe abun, za ka mai da shi ka rufe ka sirranta saƙon kenan. Idan sai ka zo ka rubuta kundi kamar za ka yi gaisuwa ne ka ɗan rubuta haka greeting sai ka sako ƙasa wannan compose za ka saka wannan compose shi kuma za ka taɓa shi sai ka saka saƙon da za ka tura. Ka ce kamar good morning, ka sa good morning. To yanzu daga nan za ka tura saƙo. To in ka tura saƙonka iya wadda kawai kowa zai ga saƙo ne ko ba tare da in ka tura yanzu wannan saƙon gaisuwan to kowa zai ga saƙon ne ba wai tare da zai ga kawai saƙo ne ba wai zai ga a cikin sirri ba tare da wai irin an turawa ne zai ga saƙon an turawa ne, an turawa ne ba. Amma idan yanzu ka taɓa shi da in ka mai da shi CCC a cikin CCC ka rubuta sunan email ɗin nasu to zai zama na kowa zai ga copy, zai ga sunan wanda aka tura duka saƙonnin ne. To madalla, idan sai ga nan sai ka taɓa wannan sign wannan ɗin nan arrow nan sai kenan ka tura saƙonka. Shikenan kowa zai iya bin wannan process ɗin ya je ya tura. Na gode. Peace out.